kura aikin baba duba. Ya Khalifa Ayuba masoyi kaji mai take yanke. Baba Ibrahim da kaya ciki nake aika aike. Babu mai bani banda yo abu kam na fake. Gani nan a gare ku layatuwa ba ni duba. Dole ce ainihin ramar. Batule ce wacce annabiya ce, ita ce rayuwarsa, ita ce samuwar masu nema koyina ne a nisa. Asalar ta ce rabba Allah zai taro cikin ikonsa, dan halitta su gane waye umma ainul muhabba. Cikar isa mai isa dai sarki yau mun wadata. Sarki ce har ga Allah ta isa shi ya sa yau mu huta. Allah ya sanya yi sarki sace ba wata isa kamar ta. Duk mai isa bai isa in babu sarki zancen rabba. Batule ce ainihin ramar Allah hukuman fadawa. Allah na don kunyar umma biya malan ka duba. Baya kiran sunan ta kai tsaye ba nan na tsayawa. Ya sa mata sai ya dafa ma ba wani na shi ba. Jibril yaranta ne dan maula ne abun umma duba. Yau a wurin ina na duba ban ga tamkar ta ba. ‘Ya'yanta ne shugabannin aljanna kadan kara duba. Ita ce ma'aiki ya ce ni ce ita ce dai ba. Kunan na barka na san ka gane ba aikwatan karta ba. Batule ce ainihin ramar. Wanda ke zan batula ramun ne wuta ko ta ci shi. Allahu ya tsarkake ruhin mai san abun so abun shi. Aljanna Allah ya ba su da san ku na izini to ku ba shi. Su suke ba wa kowa magana na kewa da waiwa. Da san batuluwa kewa alaso da so kai tunani. A tsarkake shi cikin tsarkin sabautar sama da yakini. Da ka kira sai ya da Allah zai zo cikin duk bayani. Nisan ta shirka da sabo wannan sai masoyin suwaiwa. Batule ce ainihin ramar Allah hukuman fadawa. Babu kyawun halitta wacce ta kai yau muzul jaha. Sak ma'aiki fasihu fasiya komai babu sharha. Ɗaya cikin ɗaya a cikin ɗaya mun ka bayar da ruwa. Na ummul warada haɗe ne ba za kowa warewa. Wallahi Allah batule ke ce ma fara dukkanin farko. Barin da za ya fara na ke kika bashi karko. Duk inda kike ma'aiki na nan ko ina ne kitako. Tun fari kuka fara bautar ilahun marabba. Batule ce lokacin da Adamu ya daga kansa duban da ya yi, sai ya ga sunan manzan Allah mai kyan yanayi. Wallahi umma kina cikin sunar kubar wani shayi. Ita ce Allah ya aiko a gaggaishe ta ba wai ba ba. Da kan faɗiwa ta kar magana ba za a ce na ya hauka. Ni fa ban gane komai umma in babu ke babu shakka. Ka shigar ka fitar ka dan ta bayani na haka. In dai ka zo da umma batula dole zan so ka duba. Batule ce ainihin ramar Allah hukuman fadawa. In gida ya canza
suka so dan uwa je ka duba in ta baka ya bayu domin ma'aiki ya baka wanda annabi ya baka ga tambaya a gare ka rabbu Allahu ne ya baka me kake jira dauka kaga ko ainihin ramar Allahu ummace duba batula ce alaliyu aliyazima alazimu ka gane alladifu ladifa salima assalamu hakan ne alhakimu hakima ra'ufa ar-ra'ufu to ya ne ban ma fada komai ba dalitu da su ganewa nake so su gane da rayuwar na kai mana daidai ko ina yau muke ne duk masoyin batula ko a ina ne yayi daban ne domin wadatar batula ta riske shi ko ban fadawa batula ce ainihin ramar Allahu ko ban fadawa kai kadai ce batula kaunar ki Allah yake so ramar alamina na ke kadai ce ki kwaso ke kike baiwa kaunu da yawa na har yayi na so shi yasa wanda ya so ku ba za ya taba kukawa wallahi mai son ku da sau ɗaya ne ba za ko ya tabewa kowa ya sallah bai azumi inda yake ce ya duba naman shi ya haramta wuta ta ci ban fada da ba'a ba Allahu na hakishin umma ba zai ko haka ba batula ce haɗe wanda ya so batula ba da san zuciya ba zai kara haƙin Allahu ko ina yake duba shi ake kira masoyin umma ba masoyin yaudara ba na mai shi ya haramta wuta ta ci ban fada da bawa sai yana kin sani